mu sa'a aiko sai da yar gata rufa asiran mu mayafan mu cikin ku an gan mu kuna kira mu mai dan ana biki manyan mata daga matan gidan biki muka gane mun kwashe arziki sarkin kiɗa ka dukan sauti ga munan sage yanda daya aka san mu ne aka gan mu babu waiwaye yau ga amara uwa ta biki na so ta rausaya a gaban ni bure kamar zuba waka za ta zagaya bayan na yin faɗi na ƙari dan sai da kuwa ke burge so da gaskiya da hamana shawara nake girman da za ya sarrafa ruhi har kama ke ai matan gurin gani na gane manya-manya ne ka san babba ba san karami ba babba ne fito gun biki kudin ga biki domin kidan kude manyan mata assalamu alaikum na yi sallama na yi sauti gare ku fata na ne ku yi arangama domin sai da ku muke aikin babu gardama